bari yi amfani da wannan in yi wa Sheikh Ibrahim Azazzaki magana. Mun haɗu da sha Iran, na ce mai ina so mu zauna da shi, sai muka yi ko zai zo wuri na a hotel, sai ce mu yana da direba ma zai iya ɗauko ni ya kai ni gidan shi. Na ce walillahi alhamdu, kuma haka ya faru, muka je muka zauna. Zaman da nake son yi da shi ba mu samu muka yi ba a can, domin da na shiga gidan nashi naga kuma halin iyalin shi yadda an mata aiki, da kuma naga hoton yaran shi ɗin nan guda 6 da aka kashe, sai ya ce wannan wurin ba ma wurin magana ba ne, ba ma wurin magana ba ne. in ka dawo sai mu zauna a tattauna, mu zauna a tattauna. Me muke so nike so a tattauna, bari fara buɗa mishi ba wani abu ba ko dan wayannan murjifuna fil madina, dan sun ga ana kokarin sa'ayi a hada al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za su zo da nasu hayaniya su ce to gashi nan kun gani, gashi nan mun ga muku, kun ga an ga muku me, an ga muku ne. Ni risala ta zuwa gare shi, na taɓa yin wata, amma wani risala da ladabi da komai. Na ɗaya, bawa Allah nan na san ya wahala a ƙasar nan, yadda ake gaya mu kulle shi da aka yafi 9 shekarun da ya yi a cikin kurkuku sun kusan shekara 9, kuma dukkansu yana yi a itikadin shi akan yana son musulunci a ƙasar nan. To ina fata Allah ya buɗe zuciyar shi ya fahimci wani abu. Da ni da shi da kakana da kakan shi, kakanmu, mu dukanmu mun zo mun samu wani abu a nan ƙasar, shine mazhabin Malik. Mazhabin Malik shi muka karanta, kowa ya karanta wannan wani mahaifin shi da malaman shi, shi ma abin da ya karanta kenan, domin ya yi activity na Islam a ABU. Abin da ka karanta kenan, shi ne gadon gidanku. Abin da yake son gaya mishi, kullum aka yi lissafi sai a ce ahlus sunna su ne 80 cikin 100 na duniya, 'yan shi'a su ne 20 cikin 100. Ko ina ne su a suka fi yawa. To Sheikh Ibrahim Azazzaki, ba za ka iya taɓa tumfuke sunna a ƙasar nan ba, ba za ka iya ba. Sunna ba za ta tumbuku ba a ƙasar nan, saboda ka inda gaske ne wa'yancan shekarun nan da ka yi Islam only shekaru, musulunci kake so a ƙasar nan, kuma ka yadda cikin malikiyan nan ya yadda, na ji maganar shi a wani, ba aibi a cikinta. Babu wani malami da Allah ya haife shi, babu malamin da Allah ya halicce shi, da Allah ya sa aka haife shi. Babu wani malami da Allah ya halitta, babu shi, na musulunci da bai yadda da mazhab na Malik ba, babu shi. Kowa ya ijma'i Malik malami ne, Malik Allah ya yarda da shi, Malik ya karantar a Madina, Malik kaza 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 kaza, ya yarda, ba a rigima da Malik. To sai Allah ba mu sauki ita ce a garin nan. To kai kuma ka wahala, an kulle ka tun kafin ka san menene shi'a. Mu da kai ba mu san shi'a ba, ka wahala kan musulunci. To inda gaske muna fatan kuma ya zama haka, ba kuma ya tozartawa wani abu ba. Wallahi nasiha ce haƙiƙa. Wannan shekarun nake so Allah ya cika maka su da aikin da zai yardar da Allah shi kanshi. Ta yaya?
ka zo a haɗa hannu da kai mu riƙe wannan mazhab na Malik, domin ba za ka wahala ba, koda da mabiyanka ne babu wani wahala. Ɗauko akhdari, ɗauko ashmawi, ɗauko kaza, ɗauko muktasar, min ka aiki da ita, sallan mu ta zama haka, azumin mu ya zama haka, hajjin mu ya zama haka. Ba wani abu da za ka wahala, daman su ma akwai shi a gidansu. Sai ka ga al'umman nan ta ɗinke, domin ɗinkewar al'umman nan wajibi na ne da wajibinka. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma zuwa na Iran dan wannan wa atasimu bi hablillahi ne, kuma naji malaman Iran suna faɗa ya kamata a zo a haɗa kai, har sun yi mujamma na haɗin kan musulmi wa taqarubul mazahib. To kaga kai ne aula a Najeriya ka zo mu yi taqarubi, mu kusanta, mu riƙe abin da yake ni da kai mun yarda da shi, ba za mu raba al'ummar nan ba, mu sa ta karo tana faɗa da juna. Ba za mu zagi ahlul bait ba, ba za ka zagi sahabbai ba, dukansu wurin mu yan aljanna. In an haɗa baki da kai aka bar wannan rabe-raben, insha Allah sha'anin musulunci zai ƙara bunƙasa. Amma in ka ce za ka bi wannan hanya, na ɗaya dai ba za ka iya galaba 80 filbiya ba, in ma kun kai 20. Amma za a ci gaba da faɗa, saboda haka ka yi ma mabiyanka wa'azi. Kuma naji ka fara maganan cewa ana kiran ku shi'a, amma ku Islamic Movement of Nigeria ne. To wannan shi ma a step forward ne da yadda za a zo a haɗu da ku. Haka kuma yan ɗari